Akwai wata mata wacce ake kira da Ladi. Ladi ta kasance a rayuwarta ba ta da ɗa, sannan kuma ba ta da miji. Kullum ita kaɗai take rayuwarta cikin farin ciki tare da kwanciyar hankali. Sai dai mutanen wannan ƙauye kullum sun takura mata saboda suna mata kallon mayya, saboda ta kasance ita kaɗai take rayuwarta, ba ta takalar kowa kuma sannan ba ta faɗa. Sai dai wata rana ta haɗu da wani biri wanda ta taimakawa, daga ƙarshe ya zama mata garkuwa a cikin rayuwarta. Kafin mu shiga da ku cikin tatsuniyar tamu kai tsaye, muna so idan kai bako ne a wannan tasha tamu mai albarka, ka danna mana subscribe, kana ka taba mana alama ta ƙararrawar sanarwa, ta yadda za mu ringa sanar da kai daɗaɗɗen tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗaura. A cikin wani ɗan ƙaramin ƙauye wanda yake yammacin Afirka cikin ƙasar Hausa, an yi wata mata wacce ake kira da Ladi. Ladi ta kasance baiwar Allah ce, sannan shiru-shiru ce, babu ruwanta, ba ta shiga cikin al'amuran kowa saboda ta kasance ita kaɗai take rayuwarta, ba ta da ɗa, ba ta da ‘ya, haka zalika ba ta da miji. An takura mata sosai a cikin wannan ƙauye, babu babba, haka zalika babu yaro. Kowa yakan tsokane ta, sannan ya gaya mata magana maras daɗi. Abin yana mata ciwo sosai, amma takan yi haƙuri, saboda ko da a ce ta je ta kai wa mai gari ƙara, babu wani mataki da yake ɗauka a kai face ba ta haƙuri, sannan ya haɗa ta da kwanan hatsi da kuma kwanan wake. Ita kuma gashi ba wayin bara abinci take ba, saboda takan fita da kanta ta je ta yi farauta. Wata rana bacin ta gama sallah sai ta fita daji domin ta je ta nemo abincin da za ta ci. Tana cikin tafiya ne fa sai ta haɗu da wani biri ba shi da lafiya, ɗan ƙarami, sai ya bata sosai. Sai ta ɗauko wannan birin ta tura shi zuwa gida, ta ringa ba shi kulawa, sannan tana jiƙa mai magani yana sha, har wannan birin ya samu sauƙi, sannan ya samu lafiya. Kullum takan ba shi abinci, har 'yan ƙauye suke tsokanar ta Ladi mai biri, Ladi mai biri. Daga ƙarshe sai ta daina fito da wannan birin, duk wanda ya tambaye ta ina birin sai ta ce ta maida shi can cikin daji gurin 'yan uwansa. Ashe birin nan yana cikin gida tana kiwonsa. Wata rana aka wayi gari wannan birin ya zama ƙaton gwaggon biri. Duk wanda ya taɓa Ladi, wannan birin yakan fito domin ya nuna fushinsa, saboda a ranar ganin ba a zaman lafiya, babu babba babu yaro, kowa sai ya tabbatar da cewa an taɓa Ladi. Wata rana mai gari ya sa a je a kirawo mai Ladi, saboda yana so zai ci mata mutunci. Akan me? Saboda Ladi tana kiwon biri, kuma sannan bata gaya wa kowa ba, har wannan birin ya girma ya zama abin tsoro a cikin al'umma. Aka je aka faɗa wa Ladi mai gari yana neman ta. Ladi ta shirya tsaf, sannan ta nufi zuwa fadar sarki, inda ta je ta zauna ta ba sarki girmansa. Kai tsaye sarki ya hau Ladi da faɗa, sannan ya sa fadawa su fitan mai da Ladi, kuma sannan ta je ta kawo wannan birin duk inda yake, saboda dole ne sai an kashe shi. Sannan Ladi ta ce, ranka shi daɗe, ina fata da ka yi haƙuri akan duk wannan abin da birin nan yake yi, saboda haka zan gargaɗe shi, kuma sannan ya daina takura wa kowa a cikin wannan ƙauye. Sannan Ladi ta ƙara da cewa sarki, ni na kasance ni kaɗai nake rayuwata ba tare da kowa ba, sai wannan birin na samu nake kiwata shi tun yana yaro har ya girma, wanda yanzu ya zama min garkuwa kuma ya zame min kariya. Duk wanda ya taɓa ni baya bari, tabbas sai ya ji ya ɗauka min fansa. Shi kake so na kawo ma? Sarki ya ce in kuma ba za ki kawo shi ba, yanzu nan in sa a je a ɗauko shi, saboda ne maganinsa dole ne sai an kashe shi, saboda ya zame mana dodo a cikin al'umma. Sannan Ladi ta ce, ranka shi daɗe sarki Jatau. Kai tsaye ta faɗi sunansa. Ni ba zan iya ba, amma idan har kai kana ganin zaka iya, to ga fili ga mai doki, shaura tsakuwa. Idan har kana ji kai zaka iya, ka je har cikin gidana, sannan ka ɗauko biri na, sannan ka hukunta shi, har kana ikirarin cewa zaka kashe shi, to bismillah, zaka iya. Ladi ranta ɓace ta fita daga cikin wannan fada. Sarki ya sa a je har gidan Ladi domin a ɗauko wannan biri. Aka bi Ladi a baya, tana tafi tana masifa har ta ƙarasa zuwa gidanta. Sannan ta faɗa wa wannan gwaggon birin duk abin da ya faru. Sannan ya ce to shikenan, shi bari ya je ya samu sarkin da kansa. Ya fito, mutanen gari suna ta gudu a tsorace, saboda sun ga ran wannan biri ya ɓaci. Duk wanda ya samu yakan yi jifa da shi. Ya je har fadar sarki, sannan ya samu sarki ya kankara wa sarki honin, ya ruguza fadan nan, ya rusa sarkin nan, ya samu sarkin daga ƙarshe ya kashe shi. Ladi ta ji ba daɗi sosai ganin cewa birin nan ya kashe sarki. Sannan wannan biri ya zo ya ɗauki Ladi ya naɗa mata kambun sarauta, sannan ya ce daga yanzu ita ce sarki, duk abin da ta faɗa
shi za a yi, kuma idan har wani ya ƙoƙarin juya mata baya to tabbas sai na kashe shi. Dama sarkin nan ya kasance mugu ne shi sosai, yakan kwace wa mutane abubuwan da suka mallaka, musamman dukiya da kuma wasu kadarori. Daga nan ne Ladi ta zama sarki, ita take ba da umarni duk abin da za a yi. Duka fadawan nan suka dawo bayanta da kuma sojojin da suke cikin wannan masarautar, kowa ya dawo bayan Ladi. Daga nan Ladi ta sami yanci sanadiyar wannan biri da ta taimakawa. Sannan wannan birin ya faɗa wa Ladi cewa ni zan koma cikin daji cikin 'yan uwana birrai tare da namomin dawa in ci gaba da rayuwata, saboda haka zan bar ku a cikin wannan fada da kuma cikin 'yan adam, wato cikin gari. Sai dai duk abin da ya faru kawai kaki wata ki yi fito kawai ya wadatar. Kin san dai ina da matakar ji sosai, saboda haka duk abin da zai faru da ke da zarar kin yi fito ni kuma zan zo. Haka ya fita ya bar cikin wannan fada, mutanen gari suna ta kallonsa gashi ƙato sosai ya cikin daji. Can cikin 'yan uwansa namomin daji suka ci gaba da rayuwarsu. Ashe matan sarki da kuma 'yan uwan sarki sun shirya wa Ladi wata muguwar kisisina. Suka je suka ɗebo sojojin haya daga can wani ƙauye da yake kusa da su, kan cewa a zo a kashe Ladi sannan a ƙwace wannan sarautar. Duk da kasancewa 'yan gari suna matuƙar jin daɗin mulkin Ladi, saboda ya fi na sarki Jatau. Shi dama sarki Jatau mugu ne, duk abin da ya ƙwace wa talakawa Ladi ta mamaida musu abubuwansu, suna matuƙar farin ciki da wannan mulki nata. Suka shiryo duk wata muguntarsu, haka suka yi tandazo shirin yaƙi, suka zo akan za su kashe mutum ɗaya. Sojojin nan na Ladi wato fadawa suka hana duk wani abu da zai faru akan Ladi. An zo za a caka wa Ladi kibiya, wani bafade ya yi tsalle ya kai jikinsa aka caka mai wannan kibiyar. Ladi ta ji ba daɗi sosai ganin yadda ake kashe mata mutane, sannan sai ta tuna da wannan abin da birin nan ya faɗa mata, fito kawai ya wadatar. Ladi da tashi sai ta yi fito har guda 7. Wannan biri ya tattaro shauran 'yan uwansa birrai a fusace suka shigo cikin wannan ƙauye. Sannan Ladi ta mai bayanin duk wani abu da zai faru. Ya ji haushi sosai ganin cewa Ladi za a yi wannan abu, sannan ya tattara su gaba ɗaya ya kwashe su tare da 'yan uwansa birrai suka yi cikin daji tare da wayannan mutanen. Suka ɗaure su suka ringa zane su suna musu horo, har sai da suka tabbatar da cewa sun shiryu kuma sannan ba za su ƙara ba, kuma idan har suka dawo cikin gari za su ci gaba da yi wa Ladi biyayya, duk abin da ta ce a yi shi za a yi. Suka ce daga nan birin nan suka dawo da su tare da 'yan uwan sarki Jatau, sannan suka ba wa Ladi haƙuri akan abin da suka yi mata. Ladi ta ce ita ta haƙura, ita koyi abin da take ƙoƙarin ta samar a cikin wannan ƙauye ba komai bane face zaman lafiya. Idan har za su zauna da kowa lafiya, ita ba ta da matsala da kowa. Sannan suka ce sun yi alkawarin za su zauna da kowa lafiya. Daga nan Ladi ta ci gaba da mulki, sakamakon da ba ta da kowa yanzu ta zama mai hadda 'yan aiki, kowa da kowa duk suna ƙarƙashinta. Wannan shine tatsuniyar mu ta yau. Kada ka manta, idan kai bako ne a wannan tasha ta mai albarka, muna so ku danna mana subscribe ta yadda za mu ringa sanar da ku da tatsuniyoyin mu da zarar mun ɗaura.